tara zuwa karfe 11 na dare shi kuma mun fada muku da toka tukunya ce za ku dauka da abun kafarar kudin dubba haka sai bazo mai kuma na bazo mu sai ilki mulki mai kuma na bazo mu sai ikon shi mu haka abinci yayi tsada kusan ta shiga kunci akwai domin shugaba bazo kenan haka ne muka ce ayi kowa zai yi shi nan cikin gidan shi ko kuma bakin mai doma na bazum cikin iko aka ta wahala kun ga kwanoni babu komi tukane babu komi sai bazum mai doma na bazum basa iko sai bazum sai bazum ku dauka kai sai bazum